Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 18. Bayan su Fadila sun isa London, wani katafaren hotel suka kama, wanda za a iya kiran shi da na gani na faɗa. A ciki suka zauna suna masu ci gaba da more rayuwarsu, dukan wani kayan jin daɗi da kuma more rayuwa suna samu. Haka zalika suna sanya suturu masu kyau na alfarma a cikinsu, duk da kuɗin marainiya baiwar Allah wato Afnan. Yau ma kamar kullum, Kamal ne zauna a bakin wani katafaren ruwa mai matuƙar ban sha'awa da kuma kyawun gaɗe, wanda ba za ka iya tantance asalin kalar ruwan ba, domin lokaci bayan lokaci ruwan yakan canza launi zuwa wani launi daban, wanda ido bai isa ya faɗi kowace kala ba ce. A can ɓangaren kuma Fadila ce ke zaune, daga ita sai wata riga iya cibiyar ko cibiyar ta bata rufe ba. Haka zalika kuma da wani ɗan ƙaramin wando, shi ma ɗan menene ko cinyar ta bai gama rufewa ba. In takaice muku dai, ga baki ɗaya jikin ta tamkar yake da waje. Madara ce a hannunta a cikin wani kofi, sai faman zuƙa take tana mai limshe idanu. Kallanta Kamal yayi yana mai faɗin, su Fadila dai an samu abin da ba a saba sha a gida ba. Tsaki tai tana mai faɗin, akai na kana sha ko? Amma dai aikin sani ba talaka bane kamar ki. Ni kin gama. Wasu jagwalle suke ta faman kira na. Wai suna mun wunin, wai na tattare dukiya na gudu da ita. Sun ce wallahi idan ban dawo Najeriya ba, na ba su kasan za su tona min asiri, haka zalika za su kashe mahaifiyata. Ta awaki Fadila ta cikin halin ko in kula ta ce, to sai mai idan sun tona mana asiri, kama musu ke nufin za a yi? Waye san inda muke a cikin su? Kin ga dakata malama. Ni ba tsoron tona mana asiri nake ji ba. Mahaifiyata da suka ce za su kashe, kin kuwa sai yadda nake son ta kuwa? Idan ke baki san darajar uwarki ba, to ni na san darajar ta ba. Da haka ko kina so ko ba kya so, gobe nan zamu tattare namu ya namu koma koki. Idan ya so daga baya ma dawo. Kai dai ka sani wallahi, ta bada tana mai riƙe haɓa. Ta ci gaba da shan madarata cikin halin ko in kula. Masarautar Manami, tunda Aryan ya fita a fusace, bai wuce ko ina ba sai bangaren sa Ayyan da Amir suna zaune suna fira abinsa kamar yadda suka saba. Aryan ne ban kaɗo kofa ba tare da yayi sallama ba, yana mai faɗin, Ayyan, kana ina? Ayyan wanda yake zaune kusa da Amir ya firgita yana mai faɗin, ya lafiya ba ko sallama? Sai da yadda ya ga Aryan din ya tabbatar mishi tabbas babu lafiya. Da haka ya tsorata sosai, musamman yadda ya ga idanun shi sun kada sun yi cacir. A karo na biyu sake cewa, ya lafiya kuwa? Ya faɗa yana mai ɗan ja da baya, ganin cewa gadan Aryan din tun karo shi yake. Ba tare da Aryan din ya ce mishi ufan ba, ya ci gaba da matsuwa kusa da shi. Dan take shi ma ya fara ja da baya har sai da ya jingina da bango. Ko da Aryan ya ƙara so inda yake, daga hannun shi ya sharara mashi marika har guda 3. Rai kuma a ɓace ya ci gaba da faɗin, uban waye aiko ka? Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zariya a saman fuskar Aryan din. Baki na rawa yake faɗin, yaya, ni kamara? Ni ne fa Aryan ɗinka. Yau da hannunka za ka ɗaga kamare ni? Anya ko yaya na kai ni? Ka bani amsa na ce, ya faɗa a tsawace. Ya amsar me kake so na baka? Me ne maka? Amir da ke zaune a gefen kujera, shi ne mike yana mai kallon abin da bai taɓa gani ba tun da uwar da ta haife shi. Yau Aryan ne zai ɗaga hannu ya mari Ayyan? Ko a mafarki bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba. Ayyan, ina ma tambayar ƙarshe, idan har baka faɗa min ba, wallahi tallahi zai na sassaɓa maka kamar ni a cikin gidan nan. Fashewa da wani irin kuka Ayyan ɗin yayi, ya sake takurewa a cikin bango, domin sarai ya san halin yayin nashi. Muddin bai faɗa mashi ba, to fa duka zai ci tamkar Allah ne ya aiko shi. Bakinsa na rawa ya ce, Allah ya ban san me. Tun kafin Ayyan din ya gama magana, Ayyan ya sake kai mashi wani mari a baki. Take ko bakin shi ya tsage, jini ya fara zuba a ciki. Cikin sauri Amir ya taso, ya shiga gaban yayin nasu, yana mai bashi hakuri. Ya dan Allah dan annabi kai hakuri, ka daina dukan shi dan Allah,
tunda kaga shi ma kafin ya karasa ya ji nashi rabon. Rike kuncin shi Amir din yayi, ya fita a guje yana mai kuka, yana mai fashewa da kuka game da kwala a mikira. Shi ko Aryan ya fita hayyacinsa, sai faman dukan Aryan yake kamar Allah ne ya aiko shi, domin zarabel din da ke kugun shi ya shiga jibgar shi. Babu ko dugun tausayi a saman babu ko dugun tausayi a cikin zuciyar shi. Wanda iwu da kururuwa babu abin da Aryan yake, gaba ɗaya ya kasa guduwa. Kafin Aryan ya ankara, sai ga Amir da Amir Hamari mai martaba sun shigo ɗakin, sai fa masalati da sallallami suke. Cikin sauri Amir ya shiga gaban Aryan. Amir ta shiga gaban Aryan ta da rike bel da ke hannun shi na mai faɗin, lafiyar ka kuwa? Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka Aryan? Tunda nake ban taba ganin irin haka a rayuwata ba. Ba Aryan, yau kai ne da kanka kake dukan nan kanin naka? Wani irin dum Aryan ya ji a cikin kirjin shi, yana wani amsa tare da wani irin shock da ya kama shi. Tun yadda Amin tasa ta kira sunan shi haka gatsan, tunda yake bai taba jin ta kira sunan shi ba, sai yayi gum waje guda ya zuba mata rannan idanunsa. Rai a baci Amin ta ci gaba da magana tana mai faɗi, me Aryan din ya maka da zaka kama shi ka dinga duka haka? Ka bani amsa nace. Ta yi magana cikin faɗa, wanda ko ni da nake kawo muku labarin nan ban taba ganin irin faɗa irin nata haka ba. Ami, ki bari dan Allah na koyawa yaran nan hankali. Sai ya faɗa min wane ne ya bashi ruwa ya kai wa Afnan. A tsoraci Aryan ya dago da kai, tare zaro ido cikin madaukakin mamaki da kuma tunanin wani ruwa ya kai Afnan din. Can kuma ya tuno da aiken da mai martaba ya mishi, wanda sarauniya Zakiya ta ce ai mai martaba ne ya aike ta. Sai me dan ya bata ruwa ta sha, mutuwa ce da ya bata komi saboda zalunci? Zaka masa irin wannan dukan? Amma ba za ki gane ba. Ruwan ba fa numar ruwa bane ya bata, ran sha'awa ne bata ta sha, kuma ina tabbacin aiko shi akai, dan na san ba zai iya aikata mata haka ba. Amma kai ma ka san ba zai aikata mata haka ba, shine kuma ka zo kawo shi da duka? Farzar da numfashi yana mai faɗin, na masa ne saboda ya sanar da ni waɗanda suka aiko shi, dan tsaf na san za su iya da baki da shi domin su shirya ita. Ba tare da ya kula Ami ba, Aryan ya juya wajen Aryan yana mai durƙushewa ƙasa, gami da zubar da hawa ya ce, Aryan, shin da gaske ne an yaka? Ka kai wa matata ruwan sha'awa? Ammi, wallahi ban san komai ba, ban san komai akai ba. Ni ina zaune ni da Amir, shine Zakiya ta kira ni, ita ce ta bani wannan ruwan a kofi, ta ce wai na kai Afnan ta sha. Allah Ammi, ban san ko menene a cikin ruwan ba, babu sa hannuna a ciki. Wallahi ban sani ba, inda na sani ba zan yadda in kai mata ba. Ya Aryan, dan Allah ka yarda da ni, dan Allah ka yafe min. Ya kare shi magana mai fashewa da kuka mai matukar ban tausayi. Mai martaba ne kalle sai yana mai faɗin, ni ban gane wani mai martaba ake magana ba. Abba, wallahi Zakiya kai ta ce ka aike ta, shi yasa ni ma na karɓi aikin na kai mata. Shikenan, yanzu ku zauna mu yi magana. Mai martaba ya magana yana mai zaunawa, take kowa daga cikin sai ne muje zauna, yana mai sauraron abin da mai martaba sai ce. Ni sa'ayi cikin magana nan tashi mai dattako ya fara magana. Na farko dai kuskure da an riga an yi shi, sannan ni ba ni na ba Zakiya ruwa ta kai wa Afnan ba. Ban ma sani, amma dai ban sani ba, kuma ya fanta ne take nufi, Allahu a'lamu. Amma ni yau ma kwata-kwata ban ga Zakiya ba. Amma Abba, me ribar ta na ba Afnan wannan ruwan? Ko duk kishin ne, kuma wallahi ba za ta taɓa samun soyayyar da take ƙoƙarin samu a wajena ba. Ta na yanke shawarar sai next week sannan za mu tafi London ne da ita, ne mata aikin. To amma yanzu na fasa, ina son Aryan ka haɗa min jirgi mu tafi, bayan mun yi sallah ba za mu dawo gidan nan ba. Sannan idan muka tafi da Afnan a can zan barta, domin ta samu kulawa da kuma gyara mai kyau kamar da kowace mace za ta samu. To amma son a wurin wa za ka kai ta a can ɗin ta zauna? Nisa yana mai faɗin, gurin yin biya Halima. Halima dai kanwata?
Ammi, ina son Gimbiya ta kula min da ita sosai. Allah Ammi, baki ga halin da yarinyar ta shiga ba. Sakamakon wannan ruwa da aka bata, wallahi na tausaya mata matuƙa. Sai yanzu na gano ashe dole ne yayin ta ya dinga takura mu akan na taimaka ne mata aiki. Ashe haka take shan bakar wahala. Hakuri za ka yi, ka ji babana. Kuma akan wannan abin da Zakiya ta aikata, dole ne zan ɗauki mummunan hukunci a kanta daidai da abin da ta aikata. Daga ita har momin da take sata. Kallon Abba yayi yana mai faɗin, no Abba, banda momi, ku babu kuma ita uwa ce a gare mu. Ayyan ya faɗa cikin sanyin murya, me yasa za ka ce banda ita? Bayan na san dole da sa hannunta a kai. A inda ba haka ba, ba za a taɓa aikata wannan ɗanyen aikin daga wajenta ba. Abba duk da haka, amma momi na san ba za ta taɓa yarda a yi wannan abin da ita ba. Domin ko ba haka ba mutuncin da zai taɓo, kuma na san momi ba za ta taɓa yarda abin da zai taɓa mutuncinta ba. To shi kenan babana, yadda ka ce yanzu haka za a yi. Wai ina Afnan ɗin ma take? Abba, Afnan tana can ɗaki na baro ta, amma yanzu kuma na ga lafiyar da take. Oke, shi nan ka ce mata muna mata sannu kafin ma mu shigo mu duba lafiyarta. Insha Allah ba zan faɗa mata. Daga haka kuma ya juya yana mai watsawa Ayyan wata harara game da faɗin, kai kuma daga yau a sake aikenka da wani ruwa ka kai mu wani. Wallahi ko za ka ga abin da zan maka, don ina tunani dukan da zan maka sai ya ninninka wannan su wajen 10. Daga haka Ayyan ɗin ya miƙe ya nufa hanyar ficewa daga cikin ɗakin. Bayan ya isa ɗakin ya tarar da Afnan a kwance a yadda ya barta, sai fama yadda numfashi take da daɗewar da ta yi a kwance har wannan lokacin hawaye ba su daina zuba daga cikin idanunta ba. Da haka ya ƙara sawarinta ya ɗaga kanta ta ɗora a saman cinyar na mai kallon ƙwayar idanunta cikin tausayawa. Ita ma shi take kallo kamar ba ta taɓa ganin shi a haka ba. Can kuma sai ta sakar mashi murmushi tana mai faɗin, yaya ina ka je ne haka? Na je wurin Ammi. Ya ba ta amsa a takaice. Ya, amma na ganka kamar kana cikin wata damuwa ko? Afnan kenan. Ba dole in damu ba. Na canza shawara ne zuwa gobe Asabar. Bayan an idar da sallah za mu tafi ƙasar nan. Za mu bar ƙasar nan. Kai yaya, lafiya kuwa? Me yasa amma ka ce? Da kuma ka ce sai sati mai zuwa. To na canza shawara ne. Na yi tunanin na barki a haka kafin lokacin, amma sai naga suna ƙoƙarin kashe mun ke saboda ba su da imani. Shi yasa kawai na canza shawara. Ya, to ba ka ce kowane rai sai ya mutu ba? Kaka idan na mutu ai lokaci na ne. Ya, haka ne. Amma fa ba za ki mutu yanzu ba insha Allah. Sai kin tsufa kin zama gogo. Turba ne fuska ta tana mai faɗin, gogo kuma yaya? Da gaskiya ba na son na zama gogo. Gogo fa tsohuwa kenan. To shi kenan. Yanda ya tashi mu je na gyara miki ciki ne miki wanka ko? Yaya. Amma waye ya bani ruwan dan Allah sha'awa na sha? Yawa. Na manta ma ban faɗa miki ba. Ki daina tunanin mai martaba ne yasa aka kawo miki. Wallahi ba shi bane. Hasali ma bai sanya akai ruwan ya zo ba. Shi kanshi Ayyan din da ya kawo miki ruwan bai san ko ruwan menene ba. Kawai dai sarauniya Zakiya ce ta haɗa munafurcinta da kuma makircinta. Kawai saboda ta samu labarin cewa ke mata maza ce, shi yasa ta kawo miki ruwan. Amma ita me riba ta na cutar da ni? Afnan kenan. Ni kai na ban sani ba. Amma ki haƙuri kin ji? Maza tashi mu je ne miki wankan. Kin ga jikin ki ya ɓace ko? Tashi ta yi tana mai cire kayanta, yayin da shi kuma ya ɗauke ta cancak ya nufi bathroom da ita. Bai tsaya a ko'ina ba sai a kwamin wanka ya saka ta ya fara dirza mata sabulu. Bayan ya kammala Afnan wanka ne ta ce da shi, yaya, wai me yasa kullum idan za ka yi wanka sai in ga kana rufe ido? Dan murmushi yana mai girgiza kai. Ba tare da ya ce da ita komai bai ɗaura mata tawul. Bayan ya ɗaura mata ne suka fito daga cikin bathroom ɗin zuwa ɗaki. Akan gado ya ɗora ta, sannan ya buɗe durowa ya ɗauko mata riga da siket sababbi 'yan kanti a cikin ledarsu wanda ba a taɓa amfani da su ba. Mai kawai ya buɗe ya shafa mata. Bayan ya saka mata kayan ne ya feshe mata jikinta da turare mai daɗin ƙamshi. Bayan ya gama ya kalle ta yana mai faɗin, wow, kin ga ko yadda kika yi? Dan maza ki mun juyi mu gani. Yar dariya ta cikin jin daɗi
ta shiga juya a tsakar ɗakin tana murmushi. Miƙewa shi ma ya ɗauki ta cancak ya shiga juyi da ita a tsakar ɗakin. Sai faman dariya suke su duka biyu. Ya yi mata haka ne saboda ya sanya ta nishaɗi, saboda yana son duk wani abin da ya faru ɗazu ya bade a cikin kwakwalwarta. Bayan ya tabbatar da ya kusa da dukkan wata damuwa a cikin zuciyarta, ya kwantar da ita yana mai faɗin, to aya a yi bacci, yawa maza ki bacci. A'a yaya, ni dai gaskiya ka zo ka kwanta mu yi baccin tare. Afnan kenan. Abin da ya ce kenan ya je ya kwanta kusa da ita, yana mai rukunkume ta. Baki ta turo tana mai faɗin. Baki ta turo gaba tana mai faɗin. Yaya, dan Allah ka zo ka kwanta, mu yi baccin. To shi kenan ba sai kin yi kukan ba, ya faɗa, kan tana shirin ƙoƙarin yin kuka. Kwanta ya tare da rungumo ta kankan a cikinsa. Jim kaɗan da yin haka, tana bacci mai daɗi ya ɗauki Afnan. Kallon fuskar ta yi, ya ji alamar baccin nata ya yi nisa. Na haka ya lallaɓa ya miƙe ba tare da ya tashi ta ba. Hanyar fita ya nufa daga ɗakin, har ya kusa fita sai kuma ya dawo janyo bargo ya lullube ta. Game da ficewa daga cikin ɗakin, tafiya yake cikin takunsa na ƙasaita. Haka ya nufi ɓangaren Dakaru. Dakaru tun daga nesa suka hango shi, nan suka shiga zubewa suna masu kwasar gaisuwa gami da ya mishi kirari. An gaishe ka Yarima ɗan sarki, mai kyawun da babu irinsa a kaf nahiyar nan. Tafiyar ka kaɗai a bar kallo ce, gwarzo mai tarwatsa runduna, fitila mai haskaka idan 'yan mata manya da ƙanana. An gode a wurin mace mai sa'a. Dakatar da su yayi ta hanyar cewa, godiya nake, ina so da Allah ku yi min aiki. An gama ran kai daɗe, ba tare da ni kaina na ji abin da zai sanar musu ba, daga yayi gaba, yayin da su kuma suka bi shi a baya. Haka suke tafiya har sai da ya karasa ɓangaren Momi. Sannan suke suna faman shewa ga baki ɗayansu. Sai dai Momi ita ba ta nan ta shiga wanka. Da haka Zakiya ta kalli su Nabila tana mai faɗin, ni fa yanzu ban ji ihun wacce iskar yarinyar ba. Na ji shiru, anya ko Ayyan ya bata wancan ruwan sha'awar da na bashi ya bata? Kwarai kuwa ya bata. A rai na faɗa lokacin da yake kawo kansa cikin ɗakin. Ko ne daga cikinsu miƙe waye, cikinsu na ɓari. Baki na rawa Zakiya ta ce, barka da shigowa yaya. Daga mata hannu yayi ba tare da ya tanka mata ba, yana mai faɗin, ku kama su. Ba tare da ɓata lokaci ba waɗannan dakaran suka garkame hannayensu tare da sassaƙiyarsa a gaba. A daidai lokacin Momi ta fito daga wankan da take. Sai dai ganin abin da ke shirin faruwa ne yasa da sauri ta koma bathroom ɗin. Har sai da ya tabbatar kowa ya fice daga cikin ɗakin. Sannan ta fito tare da saukin nau'i a cikin zuciya tana mai faɗin, alhamdulillahi, kwara ma da Allah ya sa ban tufa komai a cikin wannan lamarin ba. Oh, wannan yaro an yi mara mutunci. Da a ce har da ni ma da har da ni zai sa a garkame. Allah ya taimake ni. Da magana tana mai zama a bakin gado. Tunda Aryan ya sa aka ta sake su Zakiya gaba, take ta faman yi masa rashin kunya tana mai faɗin, me muka da za ku kama mu? Ɗaya daga cikin dokarawan ne ya fasa ta daka mata wata rasanar tsawa, wanda sai da 'yan hanyar cikinta suka kaɗa. A yayin da Amir da ke zaune suna kallo a talabijin da ke falo, wannan tsawa ce ta ankarar da su abin da ke shirin faruwa. Da haka da sauri suka juyo suna mai kallon ikon Allah. Zaki Ayyan ya ja yana mai faɗin, Allah Amir da na kallon su. Kawai me yasa? Wallahi fim din nan kada ka bari ya wuce ka. Ai sai ka yi. Ni ai gashi yaya ya haɗa mun nawa fim din a cikina. Ai wallahi Zakiya ta bani mamaki. Ta rasa wanda za ta ɗora wa laifi sai ni da abban mu. Ba mu san hawa ba mu san sauka ba. To ai kai ka kwantar da hankalinka. In dai Zakiya ce ta ɗibo wa kanta masifa da bala'i a cikin gidan nan. Jifa yadda yanzu aka ta sakiyar su kamar an kama wasu kaci. To ai da sauki aka yi musu, in dai har ma ba a saka su a cikin wancan kejin ba, dan wallahi koma za su yi kamar kaji. A cewar Ayyan kenan. Ka san menene Ayyan? Wallahi Zakiya ba ta da hankali. Ai ba haka ake samun soyayya ba. Yanzu ni da ta san cewa yanzu ne ma iyaye ma zai ƙara tsanarta, a maimakon ta jawa kanta soyayya da farin jini a wajen shi. Kaga ina faɗa ma inda ni ce ita, yadda na fahimci na bala'in san anta Afnan, to ita zan jawo a jiki da dinga nuna mata so da ƙauna
ko da kuwa ba na santa. Kaga a haka har za ta fara shiga cikin zuciyar shi. Amma su da yake wawaye ne, suna mata amma kamar ba mata ba. Allah ku kawai mata suka raku. A halitta ne kawai suke mata amma ba a aikace ba. Kai ma dai ka faɗa haka Amir. Dan Allah dai kawai ya kyauta. Abinda Ayyan ya faɗa kenan. Da yin shi yanzu bala'in tsoro yake ji. Kai da ya ji yi magana tashi ta zafi. Amin. Yan dai taso mu je mu kallo. Mu ga yadda za a yi da su. Wani? Ai wallahi ba zan je ba. Na je kawai ya hada da ni a cikin ɗakin. Haushi na fa yake ji. Kai dai ka je ka sha kallon ka. Ka ce ka da ku kenan. Dariya ya kilkace da ita yana faɗin wallahi na da ku. Kaka yadda ya zara bele dinga duka na kamar ya samu wani jaki. Ta mantawa kai aike ma soja ne fa. Wallahi ina faɗa maka duk wanda ya Ayyan ya kama za su yi faɗa. To sai dai kawai Allah ya kyauta. Amma sai ya karar yadda shi ya zubar. Ni dai kaga dan Allah ka taimaka ka ɗora min ruwan zafi. Wallahi Ayyan tausayi kake bani. Bari na ji na kira maka Anta Afnan sai ta dafa maka ruwan. Ba ka da hankali wata Afnan din. To wallahi so kake yaya mai da ni yayi tsire da gangar cikina. Ban za matsoraci. Na ji matsoracin ne, uwar matsoraci ake yi wa barka. Uwar jarumi ai sai jaje. A bangaren su Zakiya kuwa wani fat aka nufa da su mai tsananin duhun gaske. Ga wasu ɗakuna barkatai. Sai da aka zo wani ɗaki wanda ya fi kowanne duhu da kuma kankanta. Sannan Arya ya bada umarnin a buɗe ɗakin. Buɗe ɗakin aka tura su Zakiya. Ko da aka tura sai faman sauraye ne da suke fitowa daga cikin ɗakin suna musu koyoyo. Wani ɗan ƙaramin windo ne a cikin ɗakin. Abin mamakin da zai baka a cikin ɗakin shi ne kwata-kwata babu da tsakar ɗaki sai uwar turɓaya ta jar ƙasa. Kanan alamun za a saka su a cikin ɗakin kuma a rufe a tafi a basu ne. Ya sa su Zakiya suka fara kuka da ihu suna masu faɗin. Ya Ayyan, dan Allah dan annabi kai haƙuri. Wallahi ba za mu sake ba don girman Allah da ma'aikinsa. Kada ka bar mu a cikin nan. Wallahi don nan ba zai iya barin mu yi bacci ba. Gimbiya Fauziya kuwa sai faman tsuwa da kururuwa take tana faɗi. Yaya, wallahi ni da Nabila babu ruwanmu. Dan Allah ya kai haƙuri. Wallahi Zakiya da Mumi ce suka haɗa komai. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Ba tare da ya bi ta kansa ba, ya ba da umarnin a rufe kofar. Sannan ya ce kada a sake a buɗe wa kowa ne zai zo kuwa. Gabaki ɗaya dakarun amsa suka da toyin labai. Sannan suka rufe kofar da su Zakiya suke ciki. Wasu suka tsaya gadon kofar. Yayin da wasu kuma suka karasa suka bar wajen. To jama'a ma sauraro. Su Zakiya kun taɓo wa kanku tsuliyar dodo. Kun ɗebo wa kanku wutar da ba za ku iya takawa ba. To ma sauraro. A dai ya hakuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara ashiri na gaba don je da za ta kai a cikin labarin da muke kawo ko na mata maza. Ko wani hali ko kuma me zai faru idan su Fadila da kuma Kamal suka koma gida, mai su Jagwa za su yanke a kansu. To mu dai tara ashiri na gaba da za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku na mata maza. Wannan ne Abubakar Sadda ke kawo muku wannan channel tamu ta Hausa Tobe TV nake cewa. Idan wannan ne farkon zonku a wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku ta mana alama karar sanarwa. Domin a rinka sadda ku da zamu dora sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi share na wannan bidiyon ka abokanan ku da ke sur Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba a comment section game da littattafan da muke kawo muku. A huta lafiya. Sannan na gode da addu'ar da kuka yi min na murar da take damuna. Har da dai muryar ta bata dawo daidai ba, amma wani zazzabi da ciwon kai alhamdulillah duk sun tafi. Ita ma muryar insha Allah wannan ba da ba za ta dawo daidai kamar yadda aka saba. A huta lafiya.